أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu Rabbi zan yi magana akan wata matsala da ke damun al'umma, musamman rashin karfin iyali ko kuma matsala ta karfin maza masu fama da rauni wajen gamsar da iyali. To jama'a wannan matsala ba karaman matsala ba ce, domin su kansu ma'aurata ba abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman kamar rashin iya gamsar da iyali ɗin, wanda yake ba wai ai auren ba, haƙƙin auren da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora ma da kuma yadda za ka sauƙe haƙƙin nauyin da Allah ya ɗora ma a wuyanka, kama tun daga ci da sha, tufatarwa da kuma haƙƙi na zamantakewan auren, wanda wasu sun ɗauka cewa kawai ai a ciyar da mace a bata duk abin da take so shine haƙƙin aure, ko kuma kawai shine auren, ka ga mutum bai zama ko kuma yana fama da larura wajen rashin iya gamsar da iyali ba tare da ya damu ba. To ya ɗan uwa, wannan ba ƙaramin matsala ba ce, wannan matsalar tana damun al'umma, kuma ita ce ma kanta auren. Dan auren kanshi, ginshikin auren wannan biyan buƙatar iyali, za ka ga mutum na fama da rauni na iyali. To a nan wajen akwai abubuwan da ke sabbabawa, akwai matsala ta junnu, musamman ashika wanda take damun maza. Junnul ashika ma'ana mace da ke auren maza, junnu ce wacce take sanya musu wannan matsala. Sannan kuma akwai matsala na sanyi, wanda yake infection yana haddasawa, yana ba da gudunmawa sosai, da kuma rashin kanshi sha'awa, yadda sanyi ke rike jijiyoyi ko kuma na gaba kenan, ko kuma gaban baya iya tashi, ko kuma abun mamaki idan ya tashi namiji da ya zo biyan bukatan iyali sai minti 1 ko minti 2 ko 3, har akwai wanda ya ce mana second 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba karaman matsala ba ce sosai. Sannan kuma ka ga wai mutum bai damu ba, idan kai ka biya taka bukatan, ita kuma iyalinka ya za ka yi da ita, wani irin musiba da bala'i za ka jefa ta ciki. Wannan ya sa mata da yawa cikin wani hali, cikin wasu irin mafarkai na ba gaira ba dalili. Za ga mata na fama da wannan matsalar, kuma su mazan ba su damu ba, a yi aika nemi magani. To kuskure ne ya dan uwa. So a nan gabar, idan har ba alamomin junnu, ba na junnu ba ne, ga fa'ida zan bayar mai sauƙi, kuma insha Allahu Rabbi a jarraba, wanda yake mun ba da tajriba da yawa sun jarraba kuma sun ji daɗi. Za ka nemi namijin goro, idan ka nemi namijin goro sannan za ka samu kanunfari, idan ka samu kanunfari sai ka haɗa su guri ɗaya, namijin goron na a jajjaga shi daidai iya yadda kake bukata, sannan sai a sa a tafasa shi da kanunfari. Idan an tafasa shi sai a samu zuma mai kyau sai a zuba, idan an zuba shi bayan ya tafasu an sauke shi sai ka sha shi kafin ka ga iyali. Idan kuma akwai rashin ruwan manin kanshi, akwai karanci, to abin da za a samu sai a samu madara ta gwangwani kamar fig milin, sai a zuba ta a ciki, sai mutum ya sha kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma. In Allah ya yarda za a samu natija masu fama da matsala na ƙarfin gaba. Wannan fomulan bitajirba an gwada ta, kuma insha Allahu Rabbi za a dace. Sannan na biyu, idan har sanyi ne ya yi maka chronic, to dole za a samu maganin sanyi mai kyau, kuma za a iya tuntubar mu ta lambar waya kamar haka: 0706270541 wannan tasha ta Mai Godiya TV. Idan wannan shine farkon shiganka na wannan channel, kai kokari kai subscribing, sannan ka danna kararrawa, sannan kai sharing ma al'umma, kowa ya amfana. Domin akwai wanda sun dauka kawai da sun yi subscribing da mun saki abu za su gani, a'a, har sai ka danna alaman kararrawa. Duk yayin da muka saki fa'ida mai amfani, insha Allah Rabbi kalam zaka ji faɗowanta, sannan kuma sai a amfana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu lada,
da na wannan aiki na alkhairi kuma ya dawwamar mu a kai na taimakon al'umma. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, daga na kuma Abubakar mai godiya. Jama'a ku huta lafiya.